To kaga a halin da muke ciki a cikin garin nan nawa akwai bokaye guda biyu, da bokan Yalazuba da boka da Zuru. Su suka ɗirɗir cewa matukar ba a ba da jinin ɗana ba to mace-macen da ake yi a wannan gari namu ba za a daina ba. Ɗan nawa guda ɗaya a ce za a kashe shi? Ka kwantar da hankalinka. Duk wa'annan tsaface-tsaface da wani asirce-asirce duka ƙarya ne. Ka anshi musulunci, ka riƙe Allah ɗaya ya isar maka komai in har ka anshi wannan musulunci. Mutum da musuluncin an zo da shi sai a kawo kwano a zuba ma kowa. Maganan aure na da Lijja'u iyayenta sun ce in aiko gidan, don haka nan zan aika domin a shirya maganar auren nan. Haba mai gida, muna zaman lafiya sai da ka fara samun arziki za ka kawo maganar aure? To ai dama ba wani ina neman umarni wurin ki bane, koko ina neman yardar ki. Ba zai yiwu ba idan ka ce za ka ƙara aure za ka ga abin da zai faru. Za a zubda jini a gidan. A nan gidan nawa? Eh. Da na ba da umarnin duk wanda ake tsari mai aka ce an kama yaron wani an yanka an ba dodo hukuncin kisa ne ta hanyar rataya ko ta hanyar tilla kanshi ko kuma a tsire shi. Sakamakon macuci, sakamakon azzalimi. Sai ni Naziba, ba wanda zai iya yi da duk duniyar nan na bukar kowa. Radula, wai guna ka zo? To barka ji. Na kara da jarumai wanda suka fika kai har da aljanu duk na kara da su. Na kashe su ɗaya bayan ɗaya baranta na kai ƙarami. Jarumai a filin daga ake gane su ba a cikin gida ba. Ina so ki san cewa shi rake idan zaka sha sai ka ɓare ɓawon dan kala koko da ɓawon sakaci. Ya isa. Ina ɗaga miki ƙafa ne kawai dan ina ƙaunar ki.